Hafsa. San da zuwa. Yawwa. Kwana biyu wai ina kika shiga ne? Wallahi na je ƙauyen mu. Au, dama kuna da ƙauye? Au. Ku ba ku da ƙauye ne? Ainihin ga miki iyayena da ƴan uwana duk a Dubai suke. A Dubai? Ni da ce kawai da kika gani nake ana. Salamu alaikum. Gafara, barkana gidan nan kuwa? Salamu alaikum. Kai jama'a ka ta sallama a gida ba ko. Cin aikon mu muna da ƙauye kuwa. Salamu alaikum. Kai, marka. Marka. Kai, wallahi marka ce. What? Wannan fa. Wallahi kannanta ne daga kauye. Almajirai ne. Almajirai ne. Me? Ye? Almajirai? Wai almajirai. Yar uba. Wallahi uwa ɗaya uba. Baki gane ƙarfin wasa. Baki gane ba. Mu za ki duba. Ɗan uwan naki ne na Dubai nan wurin? What? Me Dubai? Me wancan? Bata gane mu ba. Me wancan? Mu mun gane. Mun gane shinkafa. Mun gane shinkafa. Ya wata kusa da ni. Wallahi mun gane. What? Daban da ita tun bikin Alhaji sai da Abubakar da aka yi a Dawani. Wallahi mun gane. Ba ta saƙon nan. Saƙon nan. Saƙon nan. Wallahi. Tanko mai tsamiya. A gaya miki. Ya hau jaki. Ya faɗo ƙogon su ya goce. Saraya uku. Aikin baki hama mu mutu nan tanko mai tsamiya. A huta? Au ƴan uwan naki ne nan na Dubai din? Kika ce ku da ƴan uwa a ƙauye. Wanzuwa. Har noma mun yi da wannan. What? Da rodan wake. Wayo daɗi. Uwa ɗaya uba ɗaya? Kwarai kwa. A Dubai kuka zo ke? Ina Dubai. What? Ban gaya har me ba na saba miki. Kariya kike. Me Dubai?